gaskiya in dai ba a so in bu duniya to ni a aura mun hasiya kawai ba zan aure mutumin da bai da ilimin addini da na zamani ba irin ka ko alwala fa baka iya ba kalle ka amma badaru bai taba mun gore asali ba sha'awa yarinya ce ki gaskiyar magana fa magajiya ba yar mallam bace kawai tona tona ne ba na so a yi da banka da banka dai a zo ana tsugunta shi ana satoka sakasa barau akwai bawan Allah ma da yake so ya siya wa ɗar sauran jarabawa ta ɗar kabanta domin na san fa kai dama ba san karatun nan kake tun jiya ba su ci abinci ba dan Allah nan tana ki taimaka ki ɗan musu ko da dan kadan ne dan Allah dole ne sai an nema ma ƴar uwa ta hakkinta Allah ji nake kamar in shaƙe yarinyan nan ko in sa mata guba abinci ta ci ta mutu ne ci kai madurin da nan nan kai ne ina so ka aure Hajiya Fati inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na ga tunda wannan musibar take da farar taka da kake a duniya ta kare ka koma sata ka dauki gona ka ce ka ba wa izawa ka sunan mahaifiyata ba tausasa harshe garan gabau dadin kowa zango na hudu zai zo muku ranar asabar 4 ga watan maris da misalin karfe 8 na dare